wanda sai rariya ya san zaɓe zubdarwa su koma soya san ba sa san kalmar rabuwa sabo ya shiga zuciya sun zama tankar da adawa mai zance shi ke zaurance haka saurin zuwa ba shi ne nasara ba ni za ya sani kushe ko gaba ko tsangwamar mutum ba ni ba na gode bare tafiyar idan ba ka iya ba ayya kaya sun so kudan nutsa 'ya'yan baba mai hassada ba zai yi nasara ba mai haƙurin jira baya aiki duka wanda ya yi nisa sai leke mai maganin dafi bai cin mike kan sana'a ba zan yi tsafi ba ko da ba za ni samu riba ba amma ba zan ki neman nasara ba ba zan ki yin roƙon Allah ba shi ne ya baka ni ma bai manta ni ba saurin zuwa ba shi ne nasara ba ni za ya sani kushe ko gaba ko tsangwamar mutum ba ni ba ni ne ba za ni yo shashanci ba dan na matsa da ni'ima ban zan ba dan ka iya fito kai ma duba ni ma ba za a ce ba ni iya ba lallai ba zan ki bautar Allah ba ni dai ba zan yi fashin sallah ba sannan ba za ni yo ragaici ba kai ba ni tambura MD don ko sako da lafazin baka zan miko na baya an gace shi ne roƙo mai baitukan idan baka gane ba ni ne Sadiq yaro dan mama ba abin da rabbana ba shi ya ba dan ya tashi amma ya fi baba in ka tuna da 'yan yara duba in har ka duba yau kai ne babba ya kwana a tashi wancan ne babba daulayin badda zan tara mun ba aicinta bai zama to illa ba yaro da hankalin mai ya duba yayi magana ba ta zama illa ba kalamar ka gyara bai zama raini ba waƙar da nai ba dan yi da nufi ba ban saka farci mai illa ba ban kama ganye na sakare shi ba ba za ni manta waccan kalmar ba sara sassaƙa ba zai kashe gamji ba